sannan mai gidanmu naji a bidiyon ka ce kai ka nuna wa mutane ni na je nake aiki da su Alinu. To ai mai gidanmu kai ma ka sani Alinu shi ya kawo ni fim. Alinu shi ya kawo ni fim. Farkon alakata da yan fim ni fan din Alinu ne. Duk inda Alinu yake zan je, inda Alinu yake na location yana aiki zan je in gaishe shi in zauna a wurin, tun ma ina da sana'ata daban kafin in shiga fim. Wanda daga baya ne naji sai da muka ɗau tsawon shekaru a haka da shi Alinu. Daga baya ne naji ina da ra'ayin in shiga fim din, na zo na same shi na ce yalla bai sa ina so in shiga masana'antar nan in samu sana'a ciki in. Kalmar farko da ta fita a bakinsa ya ce to ai kaga yanzu FKD mukan daɗe ma ba mu fim ba, ba ni da lokaci da ayyukan mutane na fi. Amma tun daga Abdulaziz Dan Small nan a Hotoro ka je wurinsa ka zauna ka koya aiki, kuma a wannan karnin duk fim din Dan Small din da shi Alinu a ciki. In yallaban zai je zan je wurin in zai aiki, to shi yallaban ya kawo min wannan shawarar ka je wurinsa tunda Hotoro yake, Hotoro kake, ka je wurinsa ka koya aiki. Na je wurin Abdulaziz Dan Small, a ƙarƙashin sa na koyi continuity, a ƙarƙashin sa na koyi aiki, a ƙarƙashin sa ma gaba ɗaya ƴan fim din suka sani. Shi yallaɓai alaƙata da shi tun kan in shiga fim, tun kan in shiga shi nake kallo ma na ji sha'awar in shiga masana'antar fim. Har gobe akwai wanda suke kira na da FKD, wallahi la'azin har gobe akwai wanda ban san ainihin sunana ba sai dai FKD. To kaga tsani na farko Alinu ne, tsani na biyu Abdulaziz Dan Small, wanda a ƙarƙashin sa na koyi sana'a. Kuma tun kafin a fara series ina continuity, ina da films da muka yi da yawa ina continuity. So a hira ka ce ni kai ka nuna wasu Alinu ne, Alinu kuma shi ya kawo ni fim. Kaga bai gidan ba ai sai ka da faɗa da iyaye gidana tunda ta hannunsa na shigo. Ka gani sai su ɗauka kamar na juya musu bayani ma ni. Ka gani, so magana gaskiya ka taimake ni, adali ne kai, kuma duk wanda yake tare da kai baka nufinsa da mugunta ko sharri, na sani zan faɗa a ko'ina. Zamantakewar da muka yi ka nuna min soyayya, kuma har gobe matsayinka yana nan. Wallahi al'azim kamar yadda na faɗa a baya, ban sani ba bana nan za a kira ni a ce a faɗi irin yaban da kake mun. Kuma na san wannan, kuma ban manta da wannan ba. Amma aiki da ka kirawo ni tun a karan farko na gaya maka banda lokaci, ka yadda cewa kana jira in mun dan tashi irin da daddare in dinga yi, wallahi sai wani lokacin sai mun raba dare muke tashi. Kuma idan muka tashin in na dawo kaga dole ina buƙatar in yi bacci, saboda goben da sassafe kuma muke ƙara fita. Kuma duk na yi maka bayani. Masalahata na kalla da na ce mai gidanmu turo akawun ɗinka in dawo da kuɗin, saboda me ka gani ban yi aikin ba, kuma ku kuna jira na, kuma a karan farko na gaya ma uzuri na, to me yasa zan ci gaba da riƙon kuɗi? Kaga in na ci gaba da riƙon kuɗi zai zama na ƙi aikin, na cinye kuɗi. Ka gani? So na sani kai a hasashenka ko abin da kai tunani ka ce ma kamar faɗa nake neman ka da shi. Ba na neman kowa da faɗa wallahi. Ba na neman kowa. Wanda ya neme ni da faɗan ma in na kalle shi na kan ɗauke kaina. Bare kuma wanda kai mun yi mu'amala, kuma muna kan yin mu'amala, kuma a mu'amalar da muka yi lalle da gaske haka ne, ka taimake ni, saboda akwai mutane da dama da ni ban yi alaka da su ba. Akwai producers da suka kawo ma aiki da dama, in suka kawo ma akwai Sunusi Multimedia ya kawo ma aiki ka ce lalle da ni za a yi. Akwai S Ajasu mai waka mai fim din Bazata ya kawo ma aiki ka ce lalle da ni za a yi. Duk ban manta ba, kuma mun yi aikin an samu nasara alhamdulillah. So duk ban manta da wannan ba.